Tun bayan hawan Trump mulkin Amurka karo na biyu fa, take-taken shi sun nuna cewa so yake talauta kowace ƙasa sannan ya ƙara azurta Amurka. Saboda a yanzu haka yaƙin kasuwanci ne yake neman ɓarkewa tsakanin ƙasashen duniya, inda Trump ya ƙaƙaba musu haraji. Amma nan jerin ƙasashen da ya sa wa haraji ne zan kawo, da kuma matakan da waɗannan ƙasashen suka ɗauka. A yau ɗin nan China ta ƙara kaso 50 na haraji akan kayayyakin Amurka, wanda ya kawo yanzu jimillar harajin zuwa kaso 84, a matsayin martani ga harajin kaso 104 da Trump ya sa a kan China. Sannan kuma China ta kulle wasu kamfanonin Amurka tare da cewa ba amintattu ba ne ba. Sai kuma ƙasar Mexico, wanda ita ta ce za ta zaɓi diflomasiyya da kuma tattaunawa da Trump a maimakon ta ƙara haraji akan kayan da ake shigowa da su daga Amurka. Duk da dai harajin da Trump ya sa a ƙasar Mexico ya kai kusan aƙalla kaso 25. Ƙasar Canada kuwa ta ƙara da kaso 25 ita ma akan kayayyakin Amurka, wanda suka kai kusan dala 100 da wani abun. Da ya haɗa da kayayyakin abinci da na wasanni da kuma kayayyakin sha. Tarayyar Turai wato Europe kenan gaba ɗayanta, mai jimillar ƙasashe guda 27, wanda suka ƙara nasa harajin su kuma akan kayayyakin almonds da kuma naman sa da kaso 25, su ma a matsayin nasu martanin ga kayan ƙarafa da Trump ya sa musu haraji. Sai dai ƙasar Najeriya ita kuma har yanzu dai ba a ji daga bakinta a hukumance ba. Ku kasance da ni don sanin sauran ƙasashen